Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Side TV. To mai sauraro, idan wannan shine zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, zuwanka na farko ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin haka shine zai bamu damar sanar da kai daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a wannan lokaci. To mai sauraro, a daidai wannan lokaci mun kawo maka labarin jifan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda aka yi a Kano State, Hotoro. To mai sauraro, me za ka faɗa game da wannan jifa da aka yi wannan bawan Allah shugaban ƙasar Najeriya, inda a state biyu da ya je kenan ana jifansa, inda wasu suke cewa alamu ne da zai san cewa bai shuka wa mutane ayyukan alkhairi ba. Ka ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Side TV. To mai sauraro, a ɗan nan gaba za mu kawo maka cikakken bidiyon jifan shi da aka yi a nan Kano State, inda ya haɗu da fushin matasa. To mai sauraro, ga dai cikakken bidiyon nan a daidai wannan lokaci inda za mu kawo maka shi domin ka ci gaba da kasancewa da mu. Wala an aka harbi mutum ban ruwanmu, ina daga nan ba inda zan ji.